A yau ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tininbu ya yanke shawarar cewa jaruman Kannywood zai tura ƙasar Niger don su yaƙi sojojin Niger su kwato ma bazum mulkin shi. Ayya mana, la illal. Kuma ya ce Adam A Zango ne komanda. Wa? Kai ya ce zaka jagoranta tafiyan. Haba, Alhaji. Ba za ka iya ba? Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi kuma Tininbu ya ce dole sai ka yi. Sarki Ali ne mataimakinka. Baka isa ba wallahi. What? To ai ba ni na faɗa ba, Tininbu ne ya faɗa hakan. Kai. Sannan kuma ya ce duk wani wanda ke cikin Kannywood maza da mata